yayin da take kai wani gani kin san wace ce ita ke waye baki izinin ki shanya ki Hajiya ban san ba a yi bane a yawo har ki samu dama kafa kusa a cikin bango jibi kin kafa kusa kin daura igiya shanya a yawo saboda ki shanya ruwa izuba ya dinga kaman fitsari ne a guri na jirwaye kwarar kuwa ba a min shanya a gidana duk gidan da ake min haya ba a min shanya a ciki idan kina son ki shanya idan kin yi wanki idan kin yi wanki ki ɗauki shanya ki sa a jikin gadon ki kira ta ko ki ebi shanya ki sa a gefen kujera ko kuma ki tafi can gidan ubanki ki je can gidan sun bushe dore ki da nan kin ga can ake da gado da hujja ke kin san wace ce wannan hajiya attajira hajiya da su attajira ki gane duk garin nan ta yi sai ce duk wani gini da ke gani mai hawa 3 5 har 10 a garin ne na saboda haka ku dinga yin biyayya kuna sanin haƙƙin dukiyar jama'a ba ku ga abu a tsaye kawai ku hau ba ke ina so in sanar miki cewa na zo in ci mutuncin duk mutumin da zai mun wasa da dukiyata na zo gidan nan in wulaƙanta duk mutumin da ba zai biya ni kuɗin hayata ba na so in buji kirji gaba da gaba da duk mutumin da zai nemi ya takura wa rayuwa ta takura ba ni da imani ba ni da tausayi haka nake kai ɗaya ce a wani ɗaki kike hawa na ɗaya sauran bayani ita ta sani idan ba su biya kuɗin haya ba a zan mata bayani zan mata bayani ya hujjaj ya hujjaj ai duk kin bata kin ga hadda wani bakin gawayi gashi nan musamman can baya baya a gani ba wannan sauka wallahi wallahi wanda dabba kina ji na ni din nan da ke gani ni nake da komai a hannuna sai na ce ta yi za ta sai na ce ta bari za ta bari na fuskanci mijin naki yaro ne amma ko ina ganki cas wallahi yaro wanda za a kina so ku daina biyan kudin haya gaba ɗaya ku daina to abin da za a yi jarabawa kawai daidai yaya yin samu ba yin samu ka so kai daidai karfe nawa gobe karfe kike wasa wallahi waje za ku yi na wuta wallahi bangaren ɗakin cidi wata yanzu kin zan kazani ne amai yake kullum a cikin ɗaki ya je ya yi haƙuri amai salamu alaikum wallahi ga miki farko ne labari ne ina zai kasuwa sayar da kalli ba ta kawo da wasu mutane na tuyi festival shi ma ya je sayan takalmi ki san abin mamaki ai duk kasuwan nan gaba ɗaya aka nemi sayis ɗin kafarsa aka rasa sai da aka ɗauko tef aka zo aka gwada kafar tasa sannan aka ce wai za a je kamfanin a yi mishi na shi ba kwanta su dan wani gari a shirɗe ya kama da shi wallahi in tsarki da rana ta kwanci da gari
Ita sai an jima. Alaikum salam. Sannu Kirista. Na'am. Sannun ku ba. Ya dai? Ina wuni. Ina gajiya. Madalla. Zara wannan wane ne? Wannan shi ne Kabir ɗin da nake gani. Kai ne Kabir ɗin? Allah sarki Kabir. Sannu da zuwa. Zara tana ta bin labarinka. Wallahi. Kullum begen inganka nake, begen inganka nake. Sai yau Allah yi. Amma dai Kabir, ni fuskar ka tana dan mun kamar na san ka. A ina kake? Wallahi a Abuja nake. Oh, Abuja kake? Allah sarki makarantar ku daya ce. Yan makarantar su ne. Duk iyayenka da kowa. Da kyau. Ku ce ku ne birnin tarayya. Yayi Kabiru. Dama tun da mun ne ta kanmu sai je to ran so kan ga miki iyayen su zan sati biyu insha Allah. Amma abu ai mai sauki ne Kabiru. Mu da ma abin da muke jira kenan. Kullun za su ne mu magana ka. Kullun kaga sai yau Allah ba ku ne ka turo iyayen naka. Ai an riga tunda tana kaunar ka. Ai ni ma ina kaunar ka. So da haka magana aure ka ci komai. Kaji sai dai abinda ban dan tambaye ka ba. Iyayen naka Abuja wani aiki suke ambasada baban naka ka ce manya-manya maganin ƙanana-ƙanana a wata ƙasa Amerika da kyau wallahi ne munna so da Allah idan ka koma ka ce ina gaishe su ka ce kuma muna nan muna sa ran zuwan su neman auren Zara ka gaishe su da kyau ka gaishe su jirgin sabu ko na yamma za ka bi yanzu zaman gama na yamma za ka bi Allah sarki ya da lafiya Kabiru na Allah ya aka yi daga ciwo a goshin da nake faru? dama da Allah su da Allah ya na da ya kamata ƙara mun bashi gaskiya saboda yanayin wahalar aiki saboda in kin kalli wannan sosai za ki ga yayi kama da faɗuwar duro to a gidajen can ne ta bayan gidajen ne ta wanda kin san zuciya ba to shi ne ɗaya daga cikin biyu da faɗi so saboda haka hajiya na gani ya kamata yi ba a kan mutum sosai a kan to ni yanzu makasudin da ya sa na aika ka zo shi ne a kan bikin Zara ya matsa don haka ina so za a yi biki gagarumi ina son a yi bikin da ba a taɓa yin sa a ƙasar nan gaba ɗaya ba ina so a yi bikin da zai yi suna duniya da san mun biki haka don haka daga cikin kamfanoni ina so a sayar da babban kamfanin mu ciki haka kan dai a ce wanda mutane suke da tirawa masu kuma shi to amma hajiya a dakata da Allah bikin Zara ya wuce wannan ya fi karfin wannan saboda haka doka nake baka ba wai ina neman shawara ka ba ko izinin ka ba a je a sayar min da kamfani a kawo mai ai Allah ya kai mu bikin nan wannan fa biki shi ne to bikin irin mai matsayi yan masu arziki yan masu dukiya yan sarakai na zuwa kuma kun haɗa babu abin da za a ce inda da kuɗi menene baka haɗa ba to yanzu abin da zan faɗa miki bikin Zara bai dace a ce za a yi mata kaya da irin na 'ya'yan talaka ba a sai mata kayan ɗan wanda yake buga ana oda zaki a tafi a tsallake uwa a je a sai mata wallahi ba ki sake faɗa biki ne na 'yar ajiya da su mata a tafi sabon kayan da shi biki ne Allah ya da duniya sai ta saka shi ke ne za a nake so daga ɓangaren ki ta tashi ina so ki shi wani abu da na fati to shi ke na yanzu zan ba ki duk na ɗari shida a rokan shi a hannu ki fara don ko kuma a'a kina son fita miki cek na miliyan ɗaya ai sai dai miliyan ɗaya